وقطع أكرمك الله من المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلوات والسلام على نبينا محمد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منا غودي ما الله دا يساك هدا مؤرانا تبيو تغدانا دا تفسير القرآن ميجرما a cikin wannan masallaci na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Muna neman muwafaqa daga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu fadi daidai, ya tsare mu daga bin son zuciya a cikin bayanan da zamu yi, kuma Allah ya bamu ikon daukar gyara a lokacin da duk mun kai kuskure. Wasu ƴan uwa suka yi tambihi ko suka yi gyara, to Allah ya bamu ikon dauka kuma mu dawo mu gyara. Sannan abinda ba a fahimta ba, yanzu jiya cikin bayanin da aka yi na hadisi ne ingantacce, an sha karanta shi na wadda ta shayar da kare ko sai Allah ya yi mata rahama. To yanzu jiya sai wasu suka ce, to alhamdulillah Malam Kanoma ya ce mu ci gaba da abinda muka yi, amma mu ciyar da abinci, mu shayar da ruwa. Wata guda tace, to ita har masallaci take kai ruwa. Wata tace akwai inda sai ta kai koko kullun. Don haka kenan kamar wai abinda take yi, ita ta samu dama tun daga waccan karuwa ta shayar da kare Allah. Yanzu wannan yana yawa a dauke wannan ne. Haba, ai wasa da Allah ne da izgili ne. Ai bai yawa mutum ya ce to bari yayi aiki da wannan ne. An fahimta. To don haka ba yadda mutum ya fahimci abu ba, ko kuma kawai ya dauki abu ta gehe. Bai ji bayanan da aka yi ba, sai ya dauka ta gehe kawai, sai ya ce to ai yanzu ya samu wata dama. Al'amarin nan ba haka yake ba. Yawa, to wani kil sai a ce ma dai ganganci ne kawai. Amma dai ba ka dauka wannan hadisi da an yi shekara nawa ana karanta shi, mutum ya ce to ai bari in ci gaba da saba ma Allah. To me yasa wanga wanda ita mai kyanwa kuma, wanda ta daura kyanwa ita anka shigar da ita wuta? Ka gani, wanga hadisi ai ya inganta. Ga ma hadisin wanda ya biyo hanya, akwai kaya tana taba suturan mutane, sai tsaya ya cire kayan shi ya sara kayan nan don mutane su bi lahiya. Fa shakara Allahu lahu fa ghafara lahu, sai Allah ya gode mashi, sai ya ce ya yi mashi. Kaga wannan duka akwai kwadaitawa da tsoratawa. Na'am, to mu ji. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. نعم، تو سبحانه وتعالى يا فاري من بياني nada na sani wanda watan wasu za su yi, wanda yake abu na farko wanda anka fara bayani jiya, au watan na cewa an taqula nafsun ya hasrata alama farradtu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin, shi an na farko. To mun yi bayani. To na biyu, au taqula ko kuma rai ta ce law anna Allah hadani, da lalle Allah ya shiryar da ni zuwa ga gaskiya, la kuntu minal muttaqina, da na zamo cikin masu tsoron Allah wa'anda basu yi shirka ba, basu saba ma Allah ba. Wannan yana yiwa mai mutu ya ce haka, ai Allah ya shiryar da mutun. Menene dalilin da zai nuna Allah ya shiryar da mutun? Ya aiko annabawa da manzanni, sadda annabawa anka kare annabta. Suwane ne wakilan annabawa da manzanni? Suwane ne ka irin aikin da annabawa da manzanni suka yi? Suwane ne ka karantar da sakon Allah? Suwane ne ka bayanin sakon da
shi annabi din yayi bayani sallallahu alaihi wasallam game da litayin Allah duk suwa kai wannan ne to malaman nan akwai su ko babu su wa hal sami'tum minhumul idraba da Allah malaman garin ku sun taba yajin aiki da limammai da malamai da ladannu sun taba yajin aiki garin ku basu taba yajin aiki ba amma har malaman jami'o'i suna yajin aiki na primary na secondary suna yajin aiki sannan don Allah malam ka bani amsa ka taba zuwa garin ku a garin ku ko unguwar ku ka tare malami ka ce ga hatta malam gyara shin fatiha ta alhamdu aka ce ko alhamdu yace mu jingace nawa an taba haka nan ne kyauta suna zauna su karantar ko makarantu islamiya bisa ga tsarin zamani da aka dakatar da yara ko a koriya ba don malaman naso ba da ba a koran malami dalibi duk da shari'a ta yadda gashi nan cikin littafai ayi jinga a makarantu islamiya to amma dai in so samu ne malamai sun yi son daliban su zo to bare malamai na limammai bare ladannu inda ladan abinda aka bashi in ba a bashi bai ce to ku an shi kiran kayan ku na kiran sallah da za a yi lattin su bahin wata rana da yawa a waye gari ina ladannu sallar yajin aiki suka yi ba su samu komai ba shikenan limammai sai ranar juma'a kun cika masallaci ina liman ya shiga yajin aiki ina na'ibi yajin aiki na'ibi na biyu yajin aiki dada nan za ku tarkato wani wanda zai taso ya yi maku hudu ba ya yi maku juma'a kaga malamai ba su yin haka nan ne kuma ku duba malamai wa'azi suka yi gari gari su tai su yi wa'azi su isar da sako su shirya muhadarori na karantar da mutane a shirya makarantu na mata na yara na kowa gashi nan ne to shi yasa mai ahlari Allah ya mishi rahama ya ce wala yaqula hatta yahdini Allah kada mutum ayi mashi wa'azi ya ce sai Allah ya shiryar da ni ƙarya ne Allah ya shiryar da kai don ya gwada maka hanyar shiriya ga malamai nan suna karantawa suna wa'azi Allah ya karantar da kai ya shiryar da kai fa innahu min alamati shaqa'i wannan yana daga alamar rashin arziki wanda aka yi ma wa'azi yace shi sai Allah ya shiryar da shi wa damsil basira da shahiwar basira khizlani da damsil basira a'a kai dai ka roki Allah shiryar din ka roki Allah Allah ka sa in yi aiki da wa'azin nan ne shikenan ne zunubin da kake ka daura niyya balle yanzu ba muna cikin watan ramadana ba sai ka daura niyya wajen yaki da zunubin ai bare mun faɗi wata magana kuma bariyar mun faɗe ta kuma mun samu waɗanda sun ka gwada kuma Allah ya taimake su can mun faɗi bariyar bare mun faɗi to bana waɗanda Allah ya sa sun ka gwada wasu sun zo da kansu sun yi man bayani cewa malam abin nan da an ka bayar mun ka gwada yayi ko a janibin wannan mugun aiki mai wuyar bari ga wanda ya saba da shi shine zina to yanzu wani ya zo ya ce tunda Allah ya waye azumi aka kare aka shiga azumin ramadana na bara da ya shiga ko kama Allah din nan da an ka bada shawara in kana da wani zunubi wanda ya faskare ka zunubin nan kai kai ka bari to yi unfani da gaskiyar niyya cikin azumin nan duk sadda kake da azumi kana jin yunwa ka daga ka roki Allah addu'a mai azumi Allah na karbar ta sadda ka bude baki ka daga niyya ka kai addu'a Allah yana karba addu'a wannan lokaci a lokacin sahur jijjihi ne lokacin istighfari wa bil asari hum yastaghfiruna nemi gafara Allah ce Allah ka raba ni da wannan mugu aiki da duk sauran inda ka samu kanka in za ka yi roƙo Allah har cikin sujudodinka na sallar farilla da tarawihin ga da aka yi da komai to bawan Allah ne ya ce shi ma da an kai magana daga ran nan to wannan zunubi ya dame shi to yanzu ya tabbata har ga Allah daga bakin sadda aka sha ruwa har yanzu Allah bai kaddarci bai koma cikin wannan mugun aikin ba amma da ya ce wallahi duk shekarun da an ka hito ko ran sallah sai yayi zina jira dai kai a sha ruwa kai akwai ma shekarar da ya ce ko ga azumin ma a azumin ramadana amma ba mai masu kare azumi ba
a azumin ramadana da daddare daren ya san wancan ramadana yayi zina so bakwai ga azumin ramadana da daddare to amma yanzu ya ce bai son zinan ma Allah ya cire mashi to jama'a kowa ya san zunubin da ya zama mashi ni na san wada laifuffuka ne wadanda nika yi ma Allah wadanda suka zama mani kila in tuba in dawo kai ka san haka wancan ya san haka wadancan sun san haka waccan ta san haka kowa ya san yana da wani abin da ya dame shi lalahi wannan kuma ba abin mamaki bane tunda hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya bani adama kullukum khata'una ya ku yan adama dukkan ku masu kuskure ne kowa in ka bi sai ka same shi da laifi wani bangare amma wa khairul khata'ina at-tawwabun hiyayyen masu kuskure masu tuba to amma ho shi kaba'ira ita kam duk wata falala ba ta iya karkare ka ba'ira duk falala sai tuba kila wani shi babban damuwar shi karban rashawa ya ci ka ya iya karban rashawa to yanzu sai ka ce Allah zan yi tsari ba ni iya daukar yunwa ka Allah ba ni iya daukar kisa ga na dai jiyunwa ba ta da dadi kisa ba ta da dadi to Allah magana cin haram zan bari abin mai sauki ne in ka ja layi shi guda ya ce yanzu dai rashawa to alhamdulillah shi ko shekara biyu kenan ya ja layi yace wallahi abda bi dan rashawa yake wuriwa jallo duk inda haramiya take yace sai ya kurda ya kulkulota to kuma ya bari to ina ganin mu yi fadan ci ga Allah Allah yana jin maganar mu ya san halayen mu ya san abin da aboyen mu da bayyanan mu mu yi ma Allah fadan ci cikin wanga wata mai albarka mu nemi Allah ya nisantar da mu daga kaba'irori ya shirya mu zuwa ga wa'anibu ila rabbikum bala in ka koma ga Allah shikenan ka huta in ka koma ga Allah in ka gudu fafiru ila menene waccan fafiru ila Allah kai jama'a ku gudu ku tai wurin Allah kai in ka gudu ka tai ga Allah shikenan ka huta to shine yace korai ta ce da Allah ya shiryar da ni da na zamo daga cikin masu tsoron Allah au ta kula ko kuma rai ta ce hina taral azaba lokacin da ta ga azaba law anna li karratan da ina da dawwa duniya fa akuna min almuhsinin in zamo daga cikin masu kyautatawa kyautatawan nan ta mi mala abdullahi yace fil aqida in ware kyautata in gyara aqida kun ji aqida ita ce horko ita an mutun ita azuciya gare ka aqida shi yasa awwalu ma yajibu alal mukallafi dai in ji mai ahlari mala abdurrahman Allah ya mishi raba menene tasihu imani a gyara imani mai risala Allah ya mishi rahama kaga dungurungum littahin shi to na risala duk da fiqhu zai karantar amma harko ya buda da tauhidi da aqida ingantatta wanda duka karanta aqida risala balle ayyukan da malamai sun kai akwai yanzu sharhin da ash-shaykh al-imam abdul muhsin abbad wanda ya mata ko mai suna qadaful janaddani fi sharh muqaddimatu risalatu ibn abi zaid al-qayrawani ai muna karatun shi a cikin karance-karancen ranar litinin ne ko ranar juma'a muna karatu amma mun kusa sauke wannan litayi kaga aqida safiya wanda ta yi daidai da aqida al-kitabu was sunna aqida su abubakar da umaru da usmanu da aliyu aqida su imamu abu hanifa malik shafi ahmad ibn hanbali aqida ingantatta to suna kokari da yin haka don me don mutun ya gyara aqida to mallai yace in zan mai kyautata fil aqida don in an fadi ga aqida shikenan ayan fahimta abi ne wanda kamar ansa sai an ka tahi sai an ka duba misali ka fadi yanzu tsarin jami'o'i da manyan makarantu ba suna sa sharuddan darussan da sai da su za a dauke ka ba sai an ka waye gari ka je jami'a kai karatu sai da ka gama ashe an yi kuskure sai an ka ga takardar ka ta sakandare baka ci turanci ba baka ci lissahi ba baka ci da mi darussan nawa ne su ne amanyan biyu ko sai zama duk baka ci su ba ai dole sai ka koma gyara ko to lahira ana dawwa gyara in mutuwa ta zo baka gyara aqidar ka ba ai ina jin zaka ce Allah ayi hankuri bari in dawo in gyara
to yaushe ne aka gyarawa yanzu mallam yace yafi kyau ga mutun shi tuba tun macewa bai taho ba wanda ko bai tattali ba zai tarar da yawa azaba gashi ko ba za shi dawowa ba ba dawowa ba ha ganin ma da an zo karban rai ma ga abin da anka karanta can mutumin da ya kiba da zakka duk sadda Allah yace a karba wuran wanda bai bada zakka ko yana hitar da ita bai raba ta da Allah yace to tun nan zai kuka idan na sani Allah a maida ni in gyara Allah don me baka jinkirta mani ba zuwa ga wani ajali na kusa fa asaddaqa wa akun min as-salihin in yi sadaka ga wanka fasara in zama cikin mutanen kwarai wani wuri sai ce rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu sadda mala'ikan mutuwa yazo sai kace ubangiji ku yi hankuri ku maida ni don in yi aiki na kwarai wallahi ban gyara sallata ba fatiha ban iya ba Allah ban iya qabliya da ba'diya ba ban san ci ban iya ma da aka cika ruku'i ba at-tahiyatu ban iya ba kai al'amura na addini Allah dubban iya ba duniya ni shagalta da ita da koyon duniya to ku yi hankuri Allah a maida ni sai in yi aiki na kware nayi alƙawli na rantsa da girman ka in an maida ni zai aiki na kware kalla a'a ba a maida kai an ki a maida kai yi ma mutane shiru can wani wuri Allah ya ce innaha kalimatun huwa qa'iluha kalma ce kawai wanda yake faɗi to ba a maida kai yanzu dai aka gyarawa yan uwa yanzu din nan wallahi gara kai da duniya ta rude ka wala ta gurrannakumul hayatud dunya wala yagurrannakum billahi algharur kada ku bari rayuwar duniya don ita ce wa bid'a abinci ko kuma shedan ya nuna maka to ai kai yanzu kamar kaza ka tai makaranta a koya maka fatiha duk girman ka duk matsayin ka duk mukamin ka duk kudin ka kai kamar kai yanzu zaka je ka durkusa gaban malami kai yanzu irin ka zaka tai wa'azi ta amma sanda kai kake baka zuwa tai ka gani wasu na nan duk abin da a gare ka sun hika amma su dauki littafi su je makaranta su dauki littafi su je wa'azi wasu mutane gaskiya sun maida harkar karatu bil haqqi kullun ina tuna wani bawan Allah a Kaduna mun dawo unguwa muna magana to ina za mu tsugunna mu sauka ba mu da kudin da zamu je mu kama hotel sai wani yace to akwai ko wani dan uwa mai arziki ne Kaduna mu ta san mashi duk muna da mutanen da muka sani to amma wani baka san halin da yake ciki ba yace a shi wannan mai arziki ne sai muka tahi ko sai aka sauka da zuwa yayi na'am ya ba da masauki yayi ba mu masauki kenan yace zaka ga gidan ma zaka sha mamakin gidan nashi ya ce to ababu da abinci aje abi do maganin sauro sai ya ce do Allah malamai ku yi ma afuwa bazan samu tattauna da ku ba gashi rike da su motasar ahalar din ga mai su'alu wal jawab ga arba'una hadisan ga juz'i yace makaranta nayi saboda muna da doka ba a so ayi latti har yaje dawo yace alhamdulillah ya dawo waje jan karfe 10 ce alhaji alhamdulillah ce a ai wallahi karatu muka sosai da sosai ce kuma doka an ka aza mana ba a latti ce duk abinda haka kai sauri sai dai in kana da uzuri kai sauri ka sanar yace mu zama Kaduna Allah saka da alheri to wasu wurare su suna da kokari ko yanzu karatu wangana ilimi ji mamakin kanawa don Allah a Kano zaka ga mutun da jib ya sauka ni naga haka a makarantar Sheikh Mudi babban malamin usulul fiqhi malam Mudi wanda annan kurna malamin ɗaya daga cikin malaman mu malam Muhammadu Makwashi ni na ga nan wani an zanna sai na ga wata irin mota an zo da ita mai motan nan sai na ga kawai ya bude mota me ya dauko sai na ga ya rungumo littafai rungumo sai shiga ya bude littafai zanna karatun ilimi ya kai ta muna da ka samu abin sai ka watsar da karatu wani da ya samu abin wani ya dauki karatun na talauci ne in bai da abin abin da yake fara askewa karatu da zuwa makaranta ko almajirin ma da ya dan samu wani dan haske ko ya shiga siyasa shikenan sai aske karatu ya bari gaba dai
haba malam ko ya samu aiki yanzu shi ma'aikaci ne wani ma har karatun yayi amma aske karatu yake ba karatun ba karantawa ba menene to ka zama mi gobe a ce maka wa ai duk wanda yayi karatu bai karantawa hatta la yura gairu jahilin mawlidi wata ranar sai a waye gari kamar jahili aka gani yanzu ba akwai bawon Allah da kullum muna bada misali da shi ba rannan yara ne za su makaranta sai ce ma yaro kai rike maka wan juzu in ka rike je haji ya tabakkai da abu kaza ah ko da yaro ya dawo sai isko uban anan bakin koha yana karatu suratul jumu'ati sai ce Allah ah ashe baba ya iya karatu wallahi sai ce gashi gantaka ni da nayi zaman makaranta sauka nawa ni har rubuta alqur'ani na fasa na warayi sai cikin gida wata ashe na jin da ta to ba mai gida shi ya samu ka cewa ka dan zo ko dauko littafi ba su taba ganin ka ba ina yaro ayi gaskiya gaba dai koran nan wata mata tana koke wai almajiri ta ka aure amma bata taba gani ya dauko littafi ba gaba dai in ya shigo gida wai ba ganin littafi ya dauko ya nazari ko ya bi ta an gama da kai malam to shine yace ko ta ce wato law anna li karra fa akuna min al muhsinin in zamo daga cikin masu kyautatawa malam yace fil aqida sannan wal amal aqida sannan aiki sai an gyara aqida sannan aiki au din nan lidilala ala annahu la yakhlu min hadhihi al aqwal ba zai wohinta ba daga wayannan maganganu ta hayyuran saboda ya di mauce wa ta'allulan zai kafa illa bima lada ila tatawu abinda babu wani unhwani ka kawa illa ka ce da Allah ya shiryar da kai to ba ga malamai nan suna kira ba su ka gyara wa wajhu hadha tartib huska wannan tartibi da ka gani annan nafsa izara at ahwala yawmil qiyama ita rai in ta ga tsorace tsoracen ranar alqiyama ta tahassaru ala tauba za ta yi nadama mi hada ta tuba me yasa ba ta tuba ba summa tata wannan can na farko kenan ya hasrata summa tata allalu sannan ta kafa illa bi anna taqsira lam yakun minha wai kasawa ba daga gare ta bane amma kuma summa tata amalu sannan ta dawo ta lura fatu haqiqu taqsira minha ta gano kai ita dai ce adda ta kaitawa fata akhuzu fi tamannir ruju sai ta shiga wajen gurin komawa ga Allah fa iza ta ammalta hadha tartib mala yace in kan lura da wannan tartibi alimta anna au huna to mislu au fi au kasayyi au kasayyibi min as-sama'i fihi zulumati irin wannan au dalatu ala anna kullu wahidin yakfi sarifa anil kufri duk abu guda ya isa ya hana mutun kafirci wada'iyan ila tibai ahsani ma anzalalla ahsana ma anzalalla kuma ya isa ya kira zuwa ga biyar mahi kyawan abinda Allah ya saukar summa raddallahu ta'ala qawluhu sannan Allah ya raddi da maganar sa law anna Allah hadani wai wanda yace inda Allah ya shiryar da shi bi qawlihi bala qad ja'atka ayati bala qad ja'atka ayati fa kadzabta biha wastakbarta wa kunta min al kafirin bala ba haka bane kaga ga bala ba ta hakika bace akwai ta intiqali akwai ta hakika akwai ta mi cikin ma'ani huruful qur'an bala ba haka bane qad ja'atka ayati ai ayoyi na sun zo maka na saukar da alqur'ani kuma annabin da na aiko yayi bayanin alqur'ani kuma da zai koma ga Allah ya ban malamai kuma annabi ya dora ma malamai kaya yace ballighu anni walau aya ku tashi ku isar mana da sako ko da aya guda ku karanta ku yi wa'azi ku yi da'awa ku gyara ma mutane addini ku jagoranci al'umma ga addini ai da Allah yace ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum ku yi Allah ku yi biyayya ga Allah da manzo ku yi biyayya ga ulil amri minkum jama'a ingantatta fassara ulil amri su wane ne su biyu malamai shugabannin addini da shugabanni masu zartarwa su ulil amri in kace kai waɗanda ɗaya kaka biyayya gare su masu duniya da ƴan siyasa da masu mukamai da masu darajar duniya kai su ɗaya kaka girmamawa to an baka baya kuma ka saba ma Allah dole a girmama malamai kuma sannan su ma masu shugabanci waɗanda Allah ya ɗora ma ragwamen shugabanci ko ba malamai ba ne su ma Allah ya ce a yi musu ɗa'a
domin suna tahiyar da masalihu na duniya an nada su kuma duk wanda ya waye gari shine kaza to dole kai mashi da'a bisa ga nauyin nan da anka bashi ba za ka ce to ni ina yi ma gwamna da'a in jam'iyyar mu guda in ba jam'iyyar mu guda ba ba ni mashi da'a to ka saba mu alkitabu was sunna a'a in dai ba ya saba mu Allah ba ko ya ce a saba mu Allah in gwamna ne in shugaban kasa ne in shugaban karamar hukuma in wani shugaban ma'aikata ne inda dai ba kai mashi da'a in ya ce a saba mu Allah amma ka yi mashi da'a bisa ga jagorancin da yake yi to ulil amri malamai to ubangiji yace ai qarja'atka ayati ayoyi na ta zo maka in kace Allah ai ban san su ba to akwai masu fassara ko babu su su aka fassara ayoyin na Allah su a rike da ayoyin Allah su ne ne rabbaniyuna ai ko dokokin kasa akwai masu fassara ko wanda gare su aka komawa in wani abu ya rikice na dokar kasa wanda dan adam ya dagangwana ya rubuta da gwalgwalo ne wani wuri dan adam ya tsara wani wuri ai daidai wani wuri a wadi amma ai akwai gwanaye masu ba da kariya ga mi to shi ma littahin Allah wanda yake tanzila mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal to akwai gwanayen shi wadanda sune masu fassara sune malamai su ce maka Allah ya ce sunnat ta manzo sallallahu alaihi wasallama tana nan cikin manyan littafai malamai suna nan su za su fassara fiqihun da malamai sun kahitar da ayyukan da malamai suka yi dai duk shine da rubuce-rubucen da suka yi in ma ba ku iya halshen larabci ba sai malamai su ce to a fassara abin da sun kai da halshen mana a fassara da wani halshe kaga sai a fassara da kowane irin halshe yau in kakkali alqur'ani mai girma madaba as-sarki fahad na saudiya Allah ji kan wannan taliki yau yayi ma addini aiki shi ya kafa wannan madaba ta alqur'ani wanda daga nan anka babbuga alqur'ani madaba da kafirai da fasikai suka aiki da inda aka buga alqur'ani kamar inda aka jaridu da sauran littafai na soyayya da wasu littafai na gatana da komi duri guda ne ana taka alqur'ani ana komi malamai sun ka bashi shawara Allah taimake ka wai baka kawo madaba ta alqur'ani mai girma fa'idan malamai su kusanci masu mulki kenan su gaya musu gaskiya kaga ai malaman cewa sun kai sarki a ba mu kwangila ta buga ai to idan ro malami da kwangilan madaba da za a shi kenan ne shi da ka son karantawa a dai karanta sai ce ya yadda za a yi wannan madaba a kira injiniyoyi to na an zo ga daurin injiniyoyi kwararru muna son mu kafa madaba mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza mai iya hitar da alqur'ani kaza aka dauko gwanaye an ka ce amma duka musulmi muka su ba musu anne guda yayi aiki ko service ba mu da bukata anne injimin ma da daura injimin da kafa su duk a sa musulmi su koyo an kashe kuma an ka samu kowane sashi a to musulmi akwai inda bai iya karatu akwai course inda musulmi bai iya karatu to shi ma da ka cewa bismillah ana gama da wanda ma shi Allah zai zagi ma kuma ya samu abin nan ne to aka samu su to ina za a kafa wannan madaba an ka zanna da malamai ayi ta makka inda na an ka fara saukar da alqur'ani wasu malamai sun ka tayaka haka wasu sun ka ce a'a madina daru tanzil inda can a karshe can an daidai ayi ta karshe an ka ce ayi ta madina almunawwara bi nuri na muhammadi sallallahu alaihi wasallam to na an kai wannan madaba to ya zuwa yanzu an fassara alqur'ani mai girma ba magana buga ba yanzu duk duniya inda ka tai zaka ga wanga musaf to an fassara yanzu zuwa ga lugga daban-daban wanda an ka fassara alqur'ani hiye da 37 sannan saura suna nan ana fassarawa sannan don a ba waɗanda suke ba su gani Allah ya jarabta da rashin ido don a ba su haƙƙin su a wurin alqur'ani wato a wurin alqur'anin an yi tsarin kaga ai su karantar da su za a yi ko to sai an ka ce to su kokurame fa ai tunda akwai tsari na ilimi wanda aka yi masu suna makahi akwai abin da suka bi suna tabawa suna karantawa to an yi musu duk waɗannan alqur'ani yanzu in ka shiga masallacin manzo sallallahu alaihi wasallama akwai wannan alqur'ani sai kaga kawai wata rana ina zanna kusa ga wurin nan niya sai ni ga an riko wani mutum an aje ashe bai gani sai aka dauko alqur'ani sai an ka mika mashi Allahu akbar sai ya buda
shikenan yana ta buda watan duk ya buda wurin sura yake tabawa nan zai gano suratu kaza ana nan sai gano surar da zai yi ni dai ina kallon shi sai abin nan suratu abin gace abin nan suratu watan abin nan dasiyin din nan niya ah shikenan sai kama shu'ara ce shikenan yayi kama shikenan yana budawa karatu ya kai kaga su ma an hitar musu da haƙƙin su waɗanda su kurame ne ana fassara musu duk abin da aka yi ko da ba musulunci ya riga duk waɗanda abuwa ba rigen mu an kai ba musulunci ya riga ko kofar masallaci in kun kai matattakala ku ba su kafa kawai wanda aguragu kun ka basu to kun ci amana ba ku yi koyi da khairul bariya ba sallallahu alaihi wasallama a gidan Abu Ayyub al-Ansari da an ka bashi masauki kai Abu Ayyub al-Ansari sai kaga sama tahi ka sharike komi kace annabi ya sauka nan sai ya ce a'a banne in sauka gidan ƙasa guraguna zuwa wuri na don su yi saurin gani na wanda ba su da idanu suna zuwa tsofaffi suna iya zuwa ina hai sama na wahalar da su banne in zauna nan to yau duk masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam masallacin makka masjidul haram sai kaga inda wanda agurgu ga inda za a bi da shi a wurin har zuwa wurin dawafi ba a magana sai an tallaba shi dan me saboda a bashi haƙƙin shi to musulunci addini ne wanda ya ba kowa haƙƙin shi kuma yanzu ƴan uwa da an ka budo karantar da kurame shin an ga karuwa ko ba a ga karuwa ba yau ga su yi karatu su rubuta su yi menene ashe watan kawai barin su an kai akwai hikima da Allah ya bada ita wanda za a ilmantar da su yau ga su an ilmantar da su su rika mukamai su yi aiki a ofisosa rubutu ne to suna iya rubutawa jin ma suna jin komi suna fassara komi da komai to kaga an ba su haƙƙin su to musulunci duk yayi wannan malamai duk aikin su su fahimtar to shine Allah ya ce ai duk waɗanga abubuwa kada ja'atka ayati fakazzabta biha kai ne ka ƙaryata kace ba ka bi wastakbarta kai girman kai anil imani jama'a akwai masu girman kai fa wani yana ganin shi fa bai isa ya tsugunna gaban malami ba wani sai dai bidan laƙunƙunna wannan ya iya yana iya taka ko ina yake yaje isko wurin bidan laƙunƙunna da kalamusai da sakandamoma wannan duk ya iya zuwa amma ya tsugunna gaban mala Allah ga ta malan ina son dai in biya attahiyatu in jiya in kace attahiyatu lillahi mala ya ce a akwai gyara attahiyatu yake wani yanzu tahiyatu attahiyatu lillahi azaki ai ba haka take ba attahiyatu take attahiyatu lillahi fatiha jama'a wasu har yanzu ba su iya ba kuma shi yasa aka jin kunya sai an tsaya takara ba kai karatun ba shi in kai karatun to farko kana jin kunyar gaban jama'a ka karanta wani abu a gaban jama'a to wannan shine wa kun ta minal kafirina har ka zamo daga cikin kafirai wani ma gaba ɗaya ba ma musulmin ba kafiri ne an ce zo ya musulunta amma ya kiya to mala yace wa tazkirul khidabi tazkirin da an kai ma wannan magana alama ana shakhsi akan ma'ana shi mutun din amma waquri abi ta'anisi an karanta shi da ta'anisi tun can harko amma wannan qira'a ba cikin qira'o'i wadanga qira'a goma ba shazi ya ce qira'a shazi cikin qira'o'in da ba goma din nan ba wanda an ka auta kula wata auta kula nafsun wanda an ka faro din nan wata auta kula law anna allaha dan tu in ca inda an ka fara yace to an karanta daga haka sai yace wa yawmal qiyam na'am ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين يتشي ويوم القيامة رانا القيامة ترى الذين كذبوا على الله ذاك جوئن سكي مع الله كريا بنسبة الشريك والولد إليه waɗanga da sun ka danganta abokin tarayya sun ka ce Allah yana da abokin tarayya shi kuma ya ce al-qul huwallahu ahad shi dai shike sun ka ce a raba shi da wani uzbil wai wani ma da da'awan musulunci wai da da'awan ma
ya taba yadda da la ilaha illallah muhammadur rasulullah amma ya fandare ya kauce ya dawo ya kira ma wani uluhiyya ya dauki wani bawa daga cikin bayi ya ce shi Allah ne a'udzu billahi minash Allah shiryar da yan haqiqa dan su amma himunin wadanda suka yi irin wannan daya shirka su danganta wani su ce Allah ne ko ma su kawo wani su ce yahi Allah babu kalmar da musu gaya ma Allah ba sun dauki kasa ce wadda ba tauhidi kasa ba muwahida bace a matsayin kasa tunda ta ce babu ruwanta da addini ba bisa ga wani addini take tahiya ba ilmaniya ce yanzu ga tsarin kasan mu ilmaniya ce amma har yanzu ba ai magana cewa a gyara wannan al'amari ba alal aqalli yan majalisa ai duk yan majalisar da a can daga musulmi sai kirista da wuya a samu wanda bai da addini ko ba haka bane to su ce kai ai gyara ga constitution alal aqalli a ce kasa ce wadda tana da addinai inda musulunci yayin rinjaye to ana tahiya bisa ga musulunci inda kafircin yayin rinjaye tana tahiya bisa ga kristanci iyakan magana kenan sauran waɗanda ba kirba musulmi ba krista ba ai tsiraru ne duk duniya ko ana dan ana tahiya bisa ga haƙƙin masu aksar agalabiya in ko ba haka ba to a bari in an zo je hakuriya ku ce waɗanda ba su da addini ku ce mun yahe kuri'an musulmi da krista ina tsammanin don Allah yanzu akwai wanda sai takar shugaban kasa a Najeriya yace ya yahe kuri'an ƴan Muhammadu Rasulullah yace duk Muhammadawa bai son kuri'an su to yayi ya fadi zai riga rana faduwa kaga bai saba to wannan ma a matsayin addinan gaba ɗaya ma to an ce ba ta tahiya bisa ga addini duk da mun sani addinin guda an yi karkata zuwa gare shi an bai ba shi haƙoƙan shi dan da ka zo ko ga hutun mu na wani tsari ne hutun mu na tsarin krista ne an ka je asibito ta har yanzu lobo wanda aka aiki da shi nawa ne majalisun mu na dokoki ai hankuri da wani tsari aka tahiyar da su sai da nace ai hankuri sandan nan da aka tahiyarwa Allah ne ya yarda da ita daga Ingila amma duk har yanzu ba a ce kai a canza sandan ba da yawa irin waɗanga maganganu in mun faɗe wani ce kai su malam sun ɗebo ta da faɗi billahi allazi la ilaha illahu haka yake ma anzalallahu biha min sultanin Allah bai ce a ba da sanda wannan daraja ba wallahi kuma wasu ƙasashe tuni sun canza babu wannan turawa ne kamata yanzu a ce ƴan majalisar mu ta ƙasa su ce a'a ai akwai abubuwan da da a tsarin majalisa ana ban sani ba can da ana bude majalisa da addu'a yanzu dai ana yi kuma majalisa ai za ta zanna ta yi magana addini ta taimaki addini ta tsara dokoki na addini don maslaha addini ba suna yi haka ba to Allah gwada mana lokaci su ma ba su da iko yanzu na kawar da sandar tunda an riga an sa an bata wannan kiba sai ran da an ka cire daga kundi ina jin cikin tsarin mulki take ko to honorable na cewa za a cire nan gaba za a samu waɗanda in sun kai sai su yi motion cewa su gabatar da cewa amma tun da kila a matsayin jiha ba iya to daga ƙasa jama'a adiba waɗannan abubuwa shikenan to an huta in an yi zaman ya yi ko bai yi ba ba shikenan ne da an taɓa tsammanin cewa in liman bai riƙa sanda ba ya yi hudu ba da akwai wanda an ka zo liman man cike sanda an ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jama'a ya za a yi liman ya man cike sanda an kai cirko cirko an ka sheka ba a ga sanda ba aka ce kai wani diba gidanka ba wani dogon icce aka ta dibi shikenan to ya za a yi saboda da an riga an dauki to in babu sanda to ai shi sanda manufarta dogarawa idan an yi abin da liman ka iya dogara shikenan ai manufarta don ya samu tsayuwa zai don ya dogara kaga sai an ka ce ba ita sandan amma hakudu ba hamlidu rubutu wani malami yayi akwai littafi na nan karami ina da shi sunan shi tuhfatul aribi fi hukmi asal hadibi ya magana asalin sanda ba wai cewa ba a'a lalle khulafa'ur rashidun suna rika sanda suna mai amma in ba sanda ba ayin hudu ba ana yin hudu ba
to kaga ba bashi wannan ba to da yawa wasu abubuwa akwai gyare-gyare wallahi akwai gyare-gyare kuma wajibi ne su malamai tun cikin rayuwarsu su hadi Allah ya shaida ya rubuta dan walahira tambaye za a yi fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalina ba kai malam ba wanda an maga da annaba manzannin ma za a kira su kai ku zo ba ku gaya ba mutane kaza ba to ku malamai na al'umma kai ku zo ba ku gaya ma al'umma kaza ba wallahi Allah ya rantsuwa ce sai ya tambaye malamai din abinda duk ba daidai bane wani abu mutane basu san ba daidai bane yanzu wani bai damuwa tsarin kasa don an ce tsarin ilmaniya ne ba magana addini kasa ce wadda ba ta tahiya bisa ga addini yana ganin ba wani illa bane tsarin siyasar mu ba bisa addini yake tahiya ba amma masu addini suna iya su yi unwani da siyasar su taimaki addini shi ko musulunci yadda yake so in ka samu dama ba mu ga dan majalisar fir'auna ba mu'minu ali fir'auna alqur'ani bai faɗe shi ba shin yana da iko ya kawo gyara na tsarin majalisar fir'auna in an zo majalisar fir'auna duk sai ai mashi sujada amma shi yayi unhani da dama shi ya ba da taimako ya ba da gudunmawa ga sha Allah ya ce mashi mu'minu ali fir'auna yayi kokari ya kare annabi Musa ya kare addinin Allah kaga wannan dan majalisa in ka zama goda kai dai ne kai tsaye ba za a kama ka da laihin ko sanda ba ko laihin tsarin kasa a yanzu ba za a kama ka ba amma zaman ka majalisa mi kai ba a samu dan wani sanata ba daga jihar Sokoto a majalisar kasa yace yana ba da shawarar a dabbaka shari'ar musulunci a duk kasashen mus bai ba gabatar da haka ba wani dan majalisa daga ina ji Sokoto ta gabas to hade shi an kai yayyanka shi an kai ba mu samu dan majalisa Isra'ila ba Isra'ila wagga balarabe ne wanda dan majalisa ne amma karkashin gwamnati Isra'ila da Isra'ila ta gabatar da ayi doka hana kiran sallah waje ana ji mi yayi wannan dan majalisa ya tashi cikin majalisa ya nemi dama ga speaker ya tashi yayi kiran sallah kun ga yayi akwai wani dan majalisa shi da islami duk majalisa su rajan nawa shi da kake shi musulunci sai wani dan jarida ya ce to yanzu kai zaman ka majalisar nan kai dai ne islami to mi yake unhana kuma mi yace a'a ai mu'minu ali fir'auna shi dai ne kuma ya taimaka zan iya taimaka sai ya ce to bari in faɗa maka wata rana abin da nayi za a gabatar da wata doka a majalisa an yi karatu na ɗaya an yi na biyu yassan in an gabatar da dokan nan ran nan shugaban ƙasa sa mata hannu zai yi da majalisa ta gaba kuma ta zama doka mai cutatar da addini yace ni diba ban samu mai taimako ba yace mi Allah ya kwatanta man ilhamar da an kai mani daidai ana magana gabatar da wannan ayi karatun ƙarshe ya zama doka yace da zan shigo sai da ni shashayi ni sha citta da komi muryata ta gyaru yace da ni zo kawai sai ni dingaran bada kabbara Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar sai wasu ƴan majalisa ba su sani ba sai sun kai ta ansa ba wallahi sun kai ta ansa kabbara Allah walillahi Allahu akbar la ilaha illa Allah a ilahun ma Allah dole an ka buga an ka ce a rihe majalisa har yanzu akwai wata jarida wadda aka buga Kuwait sunanta Isla nan daga an hira da wannan dan majalisa ana buga ta ba Kuwait ba Dubai Imaratul Arabiyyatul Mutahida sunanta Al-Isla shin yayi kokari ko bai kokari ba to Allah na ganin ka kai dan majalisa duk wata majalisa da kake duk wani wuri inda kake wakili Allah na ganin ka mi kai a wakilcinka wani board kana wakili a board mi kai a duk inda ka samu kanka mi kai shikenan Allah yana kallon kowa kuma zai saka maka da abin da kai to shine yace wa yawmal qiyamati taral ladzina kazabu ala llahi wujuhuhum muswadda waɗanda suka yi ma Allah ƙarya sun ka ce Allah yana da abokin tarayya ko masu cewa Allah yana da ɗa ka ga nan kristan da ka cewa Allah yana da ɗa sun shigo cikin wannan to za ka gane su wujuhuhum muswadda huskokinsu mai baki kirin bima yanaluhum minash shidda saboda abinda zai same su na tsanani wal jumlatu halun duwa ga jumla hali ne izi zahiru an tura min ru'yatil basari a gane ta gani na ido ga ta kirin waqta fa fiha bid dhamiri alal wawi ya sa lamiri bai ma tsaya sa wawu ba
أليس في جهنم مسوى للمتكبرين أشي مزونا بتزمو بتشكين جهنم كما سجر منك إذا إيماني تازم وينجي الله وَيُنَجِّي اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ لَا يَمَسُّهُمُ السُّوءُ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ أما أولاً يني وَيُنَجِّي اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا سي الله سي رد وأن سنك جس أرودة جهنم شكينا دمي سوران الله كوداما كنجيا كاريا جهنم سوران الله وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مكابيا ثم ننجي الذين اتقوا كاغا اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا كاغا وأن سوكا جسور نما وينجي الله الذين اتقوا الله زي سيرد وأن سوكا جسور دغا وأن جهنم دون ود أمس ولا المتكبرين بمفازتهم سبب دربانسو دسيرسو شيء مفازتهم أو مكان فوزه من الجنة. سبب دورين دسون كسامونا ربونا الجنة. أن رصد سبعة سشجعوا تأمبس الجنة. والمفازة بالإفراد للجمهور مفازتين. أما والجمع للكوفينا بمفازاتهم كوفيونا. أما غير حبسي. شو كوفينا بند حبس دسوسنا كرنتا دم مفازاتهم. أما حبس دود شينا تكيم كوفينا. أما غاوريك كرنتا مبألتني. ma'aunin maf'ala ne min al-fawzi wa tafsiruha bin najati taksisuha bi ahammi akasami ake bance ta da mahi muhimmancin kashakashan tsir watan fawzu wa bis sa'ada kuma akrab fasara ta da azziki wal amali salih da kuma aiki na kware to idlaqul laha ala sababi an yi idlaqi bisa ga dalili wal ba'u din nan lisababiyya dan sababiyya an kasata bi mafazatin salatu yuluna ji asairar da su bi mafazatim alaji ali mafaza masdara mafaza din nan masdari ne waliz zarfiya alaji alhi makana amma an sanya shi makanu can inda yace bi mafazatim ai makanu fawzim to ya zama ba masdari ba ya zama zarfi to la yamassuhumus su'u mugun abu ba zai shahe su ba wanda duk ya shiga aljanna ya ga maganin mugun abu wala hum yahzanuna kuma ba su bakin ciki Allah ya share musu bakin ciki duk wanda ya shiga aljanna babu sauran bakin ciki amma in dai duniya ce to akwai bakin ciki akwai farin ciki akwai bakin ciki akwai jarabawa in aqaman mahafilan lisururin zata yawmin fala tagurrul labibi wa saytalu mahafilil ligumumin sha'anu hazid duna la amri ajibu Allah kai mana muwafaka ka shigar da mu aljanna ka ba mu ikon gyarawa ka ba mu ikon komawa gare ka abinda na fadi daidai Allah ka ba mu lada kura kuran da ne Allah ka yahi mana ka amfanar da mu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi